haka ma in kana da wasu bukatoci na duniya, kasuwancinka ne kake so ya ci gaba ko mata kake nema, duka annabi ya karantar da mu yadda za ka yi ko? Muna da hadisi daga Asma'u bintu Sakan wadda ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hataini al-ayataini, yake waɗannan ayoyin guda biyu, fa inna fihi ma ismullahi al-azam, cikin su akwai suna Allah mai girma wanda da ka roƙi Allah da wannan suna Allah ya karba maka. waɗanne ayoyi ne waɗanda in kasuwanci kake yi ka roƙi Allah da su, in ilimi kake nema za ka fita neman ilimi ne nemi taimakon Allah da su, in aure kake so nemi taimakon Allah da su, duk wata bukata da ke gare ka ta duniya nemi taimakon Allah da waɗannan sunayen. Suna cikin ayoyi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta farko ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. yace to a cikin wannan ayar ita ce ta farko. Aya ta biyu kuma ita ce aya ta farko a suratu Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To waɗannan ayoyin guda biyu sai ka game suka karanci, cikinsu akwai ismullahi al'azam wanda da ka roƙi Allah da ka samu. Sai dai mafi yawanci za ka ga ka roƙi Allah baka samu ba ko? To akwai abu ɗaya wanda muke yi, wanda muke mantawa da shi, wanda ke hanawa. Wani abu ka tashi ba in ka roƙi Allah addu'a ka za ta zama rataye tsakanin sama da ƙasa, ba za ta isa zuwa ga Allah ba. ɗan abu ne ƙalilan, amma mu ji gaba. Haka ma muna da hadisi daga Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ismullahi al-azam allazi iza du'iya bihi ajaba fi suwarin salasin. Yace cikin surori uku nan ne sunan nan na Allah yake wanda idan an roƙi Allah da shi Allah zai karba. Annabi ya ce al-Baqara wa Ali Imran wa Taha, ya ce waɗanga surorin uku nan sunan Allah yake wanda da ka roƙi Allah da Allah ya karba. ɗaya daga cikin marwaitan hadisin wanda ake kira Al-Qasim Abu Abdurrahman ya ce falta mastuhani dai ne ta lalaben waɗannan ayoyin cikin waɗanga surorin fawajattuha sai na same su fi suratul baqara, a suratul baqara sai na samu ayatul kursi, wa fi surati Ali Imran yace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sai na samu aya farko, wa fi surati Taha yace a suratu Taha kuma sai na samu wata aya wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma.
sai na sami wannan sunan na Allah a cikin waɗannan ayoyin guda uku. Wannan hadisi Imamu Ibn Majah zo da shi a littafin shi na sunan, hadisi na 3856. Haka ma sauran malamai daban-daban kamar Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 7758 da hadisi na 7925. Sannan yana a silsilatul ahadisi sahiha, hadisi na 746. sai dai Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani yana faɗi a littafin Fathul Bari juz'in farko shafi na 225, yace babu shakka wannan bayyana ayoyin da cewa ayatul kursi da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum da wa'anatil wujuh, yace wannan ijtihadi ne, ra'ayi ne na Al-Qasim Abu Abdurrahman, ba annabi ya faɗi haka ba. To sai dai muna da hadisi annabi wanda ya bayyana muna ayatul kursi da kuma aya ta farko daga suratu Ali Imran ko? Don haka idan ka riki waɗannan ayoyin akwai wasu ladubba waɗanda za ka ƙara da su, sannan akwai wani mabuɗi da annabi ya nunar da mu cewa mukan mance da shi. Ma dama ka yi roƙo baka buɗe da wannan, baka sa wannan mabuɗin ba, to roƙon ba zai isa zuwa ga Allah ba. Ko ba wani abu ne mai yawa ba, amma ko mukan yawaita mancewa da shi. Don shi na za a baka addu'a sai ka gaba ta yi ba ko? Da za ka haɗa da wannan mabuɗin, yanzu in faɗa maka ayoyin da za ka karanta, nan gurin ga in ka karanta su sai dai mu yi ta lalabi ba mu ganka ba. Wallahi sai dai mu yi ta lalabi ba mu ganka ba. Muna da hadisai da ke tabbatar da haka. 'Yan bandit sun taho ko barayi akan hanya, sun tara hanya, ka rasa yadda za ka yi, ka tsinko su, to da ka karanta wallahi za su zo gabanka suna lalabi ba su ganka ba. Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq ta karantar da mu wani hadisi cewa al'aura Ummu Jamil matar Abu Lahab, lokacin da aka saukar da ayoyin nan inda Allah ke zargin mijinta, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. To lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin sai ta hasala, sai ta ɗauko makami ta nufato annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na zaune tare da Abubakar As-Siddiqul Akbar. Annabi na zaune da Abubakar a cikin masallaci. Falamma ra'aha Abubakrin, lokacin da Abubakar ya gane ta, qala ya Rasulullah, yace ya manzon Allah, laqad aqbalat wa ana akhafu an taraka, yace ga ta nan fa ta fuskanto, ina kuma jin tsoron ta ganka, ka san hatsabibiyar mace ce. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yace inna halan tarani, yace ai ba za ta ganni ba. Wa qara'a qur'ani, ya karanta wasu ayoyi a cikin qur'ani, fa utusima bihi, aka tsare annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayoyin. Wannan matan ta zo ta duba, bata ga manzon Allah, bata ga Abubakar zaune. Ta ce ya Ababakarin, ta ce ukhbirtu anna sahibaka hajani, an ban labari cewa abokinka yana mini zambo da habaici. Sai Abubakar ya ce a wallahi bai miki zambo ba, ki yi haƙuri ki koma dai.
ga annabi gabanta, annabi na dariya amma ko ba ta ganin annabi. Fawallat wahiyya ta kulu sai ta juya tana cewa qad alimat quraishun